بسم الله الرحمن الرحيم. dukkan yabo da godiya cikin tawaru da kaskantar da kai sun tabbata ga Allah madaukakin sarki ne mafi karamcin masu karamci, sarki na gaskiya mai mulki mafi girman da ba ya shi, gwani cikin hukuncinsa, gwaninta da ta wuce duk wata irin gwaninta wacce ba ya ita, masani sannan kuma mafi sani wanda sanin masu sani bai yi kusa da shi ba, tabaraka wa ta'ala. ina yabansa da gode masa, da dai na san cewa akwai wani matsayi na yau da ya wuce a ce alhamdulillahi, to da akwai wani matsayin da ya wuce haka, balle babu, sai dai mu ce alhamdulillahi yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sannan kuma yayin da muke ƙoƙarin godiya ga Allah, godiyarmu ga Allah bisa gamdakatar da datar da mu da ya yi, ya cancanci mu sake gode wa Allah mu ce alhamdulillah. Yabo da godiya ta gare shi subhanahu wa ta'ala, gare shi da shi cikinsa, kuma dai bawa zai faɗi idai ba dai abin da zan ce sai dai alhamdulillah. Na shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, makaɗaicin sarki ba shi abokin tarayya. Idan jikin mumini bawa ya yi laushi, sai kyakkyawan zato ya lullube shi cewa wato shaidawa da muka yi cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka sanya mu cikin zaɓaɓɓun wato bayansa. Kuma lallai mu masu laifuka ne, da duk mun kasance masu zalintar kawunanmu ne saboda ayyukanmu na wato kurakurai, amma da'iman wa abadan muna masu kyautata zato gare ka ya Allah, cewa kai mai rahama ne, mai tausayi da jin kai gabayi ya Allah. Ina kuma shaidawa lallai bawanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawanka ne ko manzanka ne. Muna shaidawa lallai shi manzan Allah ne, muna shaidawa lallai shi balaɗinka ne, muna shaidawa kuma lallai shi masoyinka ne annabi Muhammad. Ko muna shaida cewa shi annabi Muhammad ya isar da sako na Allah tabaraka wa ta'ala, kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kai masa kyakkyawan sakamako. Kuma lallai al'ummomi wato na ƙarni da suka wuce can baya sun wuce mu da komai, amma mutu inda muke wuce su don muna cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kai salati da sallama ga wannan manzo naka mai girma annabi Muhammad da alayansa zababbu mutanen kirki da sahabbansa ma'abota karamci da kyautayi da basira wacce take mai kaifi, da kuma tabi'ai zababbu mutanen kirki ko ba yaushe dare da rana, da kuma waɗanda suka bi su cikin kyautatawa izuwa ranar nan wacce
wasu 'yan aljanna ne Allah samu na ciki, wasu kuma 'yan wuta ne. 'Yan wa musulmi ga fassarar barmu a yau da yardar Allah tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan kyakkyawar fahimta da za a samu wurin musulmi akan ƙalubalen da muke ciki. Wannan fahimta ita ce magani da waraka ga dukkan damuwarmu. 'Yan wa musulmi, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku kyautata aiki, sannan kuma ku gyara yanayi da hali, domin in kuka gyara sannan kuka ji tsoron Allah, to Allah ya kasance mai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. In kuka gyara yanayi da hali kuma kuka ji tsoron Allah, to Allah ya kasance mai jin kai ne kuma mai rahama ne. Allah ya ji kanmu ya rahama. 'Yan uwa musulmi, rashin ji a jika da muke ji na hali na tashin hankali da firgici da rikita-rikita da al'umma wato take ciki a wani ɓangare, da jahilci da rabuwar kai da kuma wato jiwa juna da kyakke da saho da rashin jituwa ta wani ɓangaren kuma na ɗaya daga cikin dalilan da suke sa halin da muke ciki ya zamanto na dindin ko tutur Allah ya tsare abin yaƙi ci wato yaƙi cinyewa. Kuma 'yan wa musulmi, jahilci na fafararmu, talauci na addabarmu, cutattaki na yin kace-kace da mu. Kuma waɗannan al'amura sun yi katutu cikinmu, an kasa samun ta inda za mu zo mu zauna mu zamanto masoyan kanmu, masu ƙaunar kanmu, masu taimakon kanmu, ta inda za mu yi hoɓɓasa ya zamanto mun yi ƙoƙari an samu ware irin waɗannan wato al'amura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana mu aikata ayyukan da suke jawo halin da zai sanya mu shiga cikin halin wato raɗaɗi, wanda wannan ɗin zai sanya muna nan amma kamar ba ma ne, muna nan amma ba ma yin tasiri, muna da yawa ya zamanto kamar taron wato tsintsiya, a kamar taron tsintsiyar da ma ba ta shara. To da irin wa'annan ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wato hana mu, yana faɗi tabaraka wa ta'ala wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Kar ku zamanto kuna wato husuma da jayayya iri-iri, wannan yayi nan wannan yayi nan, to kun yaka za ku dare, za ku faɗi ƙasa ba nauyi, kuma wato ƙarfinku wato zai tafi. Don haka ubangiji tabaraka wa ta'ala, ubangijin mutane, Allah mutane, mamallakin mutane tabaraka wa ta'ala ya nemo ga irin waɗannan ɗabi'u waɗanda suke jawo mana halin da muke ciki a yau, wanda bai kamata ma ya kalle mu yau sai ya nuna mana yatsa, ba ya nuna mana yatsa ba ma har ya nafuce mana hanci kuma ya kwana lafiya. Amma da mu a mafarki ya ga haka zai ce kai al'amarin nan ba haka ba ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana mu la takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat. Kar ku zamanto irin wanda suka yi sassaɓani, suka rarrabu, suka yi saɓani bayan hujjoji sun zo musu. Sakamakon irin wannan wala aika lahum azabun azim,
azaba ce mai raɗi. Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu. Yan wa musulmi kullum muna ta ihu cewa yan jaridu su zage mu, gidajen talabijin masu zaman kansu su yi mana zambo, su yi mana ba'a. Wai shi mu ba za mu tashi ne kanmu ba ne? Ko muna nufin mu ba mu da shi mun kai talaucin da ba za mu yi waɗannan abubuwan ba? Gidan talabijin yanzu ba wata ko cikin masallacin nan ma ya ishe shi a irin zamani yanzu, don ba rinduman abubuwan da ake samu. Bal ayyukan abubuwan da za a yi aiki da su in ka samu ƙwararru ko ɗan gefen aka sa shi kenan. Amma ita mu ta hana a yi haɗin kai mana. Gidajen buga jaridu sun fi ƙarfin mu ne, gidajen rediyo sun fi ƙarfin mu ne. A nan masallacin sai a gidan rediyo guda biyu a cikin nan wuri. Dole mu ne za mu yi kanmu, ba wanda zai yi ba. Kullum muna tsalle muna dira wuri ɗaya. Mu ma ba ma faɗa wa duniya irin labaru, ba ma faɗin irin halin yanayi da muke ciki. Da haka shi yasa sai wato tsakanin masu waɗanda ba musulmi ba don ɓata musulunci su ji wa junansu, sa'an nan in an tashi sai a ce mu ne sata da maita duk ta zama to a kanmu, mun kasa tashi mu agaji kanmu. Dole ne sai mun yi himma, sai mun tashi. Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai masu yawa ya nuna mana irin misalin alaƙa da ya kamata a samu tsakanin mu'minai wurin ƙaunar juna, wurin son juna, wurin tausayin juna, wurin taimakon juna. Mafarin mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa tawasulihim ko ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له الجسد بالأمة والصحة. مثال المؤمنين wurin san juna, wurin ƙaunar juna, wurin tallafa wa juna da tausayin juna kamar jiki ɗaya ne, inda wani ɓangare ya kama ciwo sai duk jikin ka gaba ya amsa da wato raɗaɗi. Allah ya yayi mana halin da muke ciki. Wannan rabanci to ina maudatanmu, ina 'yan bokonmu. Akwai mutumin da yanzu zai iya ɗaukan motoci na miliyan 5 don burgewa ko ya ba da ishirin, kuma waɗannan sun kai kudin da za a yi gidan rediyo ko gidan jarida, kuma zai je a wurare da yawa. Yanzu ka samu ƙwararru sanannu muna da su zo su yi maka wannan aiki, kuma bangaren da kake son masu wa'ancan jarida su yi maka adalci ba, bangaren da za su faɗi gaskiya a kanka ba, bangaren da ba za su yi maka canji ba, su ma kuma nasu suka ɗauka suka bayar, kai mai hana ba za ka ba da naka ba. Wannan dole ne yan wa musulmi, dole kamar kubbar da ta gabata a wasu satuttuka an yi bayani. Haɗaka ɗin nan da muka yi akan at-ta'awun bainal muslimin, wato haɗin kai tsakanin musulmi. In ne aka samu haɗin kai to ana iya cin wato nasarar al'amura waɗanda suke masu yawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana faɗi cikin riwaya a inda yake wato wasafa mana irin halin da muke ciki na cutattaki da rashin lafiya, yake cewa mugunyar cutar al'ummar da ta gabata dinnan kuma na naso cikinku. Cewa mene? Cewa hasada da kiyayya ce. Kada kiyayyan nan ita ce mai aski, ba ina nufin mai aske gashin kai ba, a aske addinin take. Yace na rantse da wanda rai na ke hannunsa, yace wallahi ba za ku shiga aljanna ba sai kun imani, ba za ku yi cikakken imani ba kuma wallahi sai kun so juna. Dole ya zamanto haka. Ran da wa'azi ya zamanto za a tashi daga gari a cika motoci, a biya kuɗi, a kwana cikin dare, a yi zage-zage, wannan ya zagi wannan ya ɓaci wannan, da yadda yake sa riga, da yadda yake waiba ƙauye, da yadda yake wane ne kaza shi ke da kuma a yi kabbara fa. Tun
tun daga farko a ja aya a fassara ta akan zagi, a ja hadisin annabi a fassara shi akan zagi, sa'annan kuma waye su bigi kirji cewa alhamdulillah sun yi aikin addini. Wannan musiba ce, wannan musiba ce. Sai mun samu haɗin kai tsakaninmu da san juna da ƙaunar juna da taimakekeniya kuma wato tsakaninmu. wa'alamu anna sama'a la tumdiru al-mu'assasat al-ilamiyya. ku sani sama fa ba ruwan gidan jaridu take ba ruwan gidan talabijin take ba, masu kishin al'umma su suke cire masu yi. Allah ya sanya wannan khutba ta kai kunnen waɗanda za su yi waɗannan abubuwa, ko su zo masallaci ko kuma a saƙon ya kai musu don su yi waɗannan abubuwa. Yanzu a yi kamfe, kowane ɗan siyasa ya tara kudinsa a wata jiha, an turo maron bawan Allah bai da lafiya, na ce su kai tsakani da Allah a jihar kai ce wallahi mun je wurin manya wadda suka je wurin suka ce su kudinsu ba na kamfe ne na siyasa ne, su ko ba su ga ribar da za su ci ba suka ba wannan je a kai shi asibiti ya sai magani. Musulmi yake faɗin haka, to kaga mun shiga bala'i, mun shiga cin hali. Allah ya tsare mu. Annabi Muhammad ya ce man zabba an irga akhihi bil ghaibati, duk wanda ya tsare mutuncin dan uwansa baya nan, kana haqqan ala Allah an yu'tiqahu min an-nar, hakki ne a wurin Allah ɗan tashi gabarin wato azabar wuta. Kuma musulmi lalle kankamu da matsoro da wato mugun hali da bakin hali na rashin a zo a haɗu a yi al'umma aiki a fidda kitse wato a wuta. To duk mai ganin cewa in yi hakan burgewa yi, to yana jawo yadda Allah zai kwace abin. Shi za ka gani duk masu tashi wannan da sun faɗi, da sun tashi da sun faɗi, in sun faɗin kuma ba hanyar tasowa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi wanda Tabarani ya rawaito, yake cewa inna lillahi ta'ala ibada, Allah yana da wasu bayi na kirki, yahtassuhum bin ni'ami li manafi'il ibad, da yake ke bantarsu da ni'imomi dan amfanar da al'umma, wa yubqiha fi ma badaluha, kuma Allah ya zaunar da wannan ni'imar da yayi musu matakar suna baya. A'a magana ce za su, a'a rubutu ne za su yi, a'a aljihu ne za su amfani da shi, a'a tattaki za su je. Fa'iza mana ƙuharan da duk suka riƙe ƙanƙanwar suka riƙe, salama Allah minhum, Allah sai kwace, sun mahawwala ila ghairihim, Allah tabaraka wa ta'ala sai ba wasu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu taimake mu. Dan haka yanzu ƙalubalen da ke kanka shine kai kokarin ma ka fahimci ma mecece damuwar al'umma. Ko wanda shi bai sani ba. Akwai wanda za a kashe musulmi amma a lokacin ma ke karkata dariya. Wani ma sigari zai kunna a lokaci. Domin me? Bai da ransa ko lamirinsa ya mutu. Wannan ba wata damuwa ba ce wato a kansa. Saboda haka gwargwadon fahimtar da kuma yadda da yanayin da ake ciki, to shine zai motsa wato al'umma akan a tashi a yi aiki. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu ya kuma agaje mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Damuwarmu Allah ya yi mana ya cire mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu cika da imani, mu wanye da duniya lafiya. Allah ka haɗa kan bayanka musulmi, Allah ka ba mu ikon ƙaunar junanmu da san junanmu da tallafa wa junanmu da agaza wa junanmu. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu wani yanayi mai albarka da za mu samu irin waɗannan gidaje na musamman na radiyo, gidaje na musamman na talabijin, kowane wuri a ce muna da shi. Mu ma mu rika bayyana, mu faɗa wa duniya ga halin da muke ciki. Amma irin abin da ake cikin ba wanda zai faɗa, ba wanda zai faɗa. Lokacin da aka ce musulmi wurin guda 800